Nan gyaɗa da rogon da aka nemo su. Allah ya Allah ya Allah. Gyaɗa da rogo daɗi, wanda baya cin ku wa aron ubangiji bai san daɗi ba. Haka tsarin yake. Kasancewar ma'anan babu tsaro. No, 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 no. Ina zuwa haka? Ciki za mu shiga. Ciki ina? Ciki za mu shiga. To ya kamata a shiga ciki. Ya naga kana tauna haka? To ina tauna ina ruwanka, ka ji munafiki. Ye ga tafi. Sai ga tafi. Mu samu. Ta ma ku ga mutum yana tauna kun abin nan muna. Rogo da gyaɗa nake ci kuma ba za ka ci ba. Sweet what? Rogo da gyaɗa ai gandun daɗi kenan. Sai bu gyaɗa zuba ta baki. Rogo haɗa shi baki. Har ka yi wani. Haka tsarin yake. Ya Allah. Ya Allah alaihi. Malam Garbati. Malam Yusufu. Ya ake ciki. Alhamdulillah ka buya. Baro da ya fi Bahari. Me zan samu ne to? Abdu baka dangalin nan. Kai sabo ba da komai sai ka tifa a da la'aji alhamdulillah. Na kana dan shi. Muna samu. Mai fa ko ba ba. Ina nan can mata kawai ne kana gan shi. In ba mai ba kawai daga zuwa ka ce ina dan shi. Shikenan Allah ya tsaka wani ba bakon zafi ba. Banda muna da Allah ka. Na gana ma za mu tafi. Ka ji ƙato.